sai in ce muku ingala jarau, in koma in ce muku miyatti sanne, in ce ushe, in ce shukuran, in ce aisabu, in ce na gode. Ina ji na yi bakin ƙoƙarina, wanda ya yi wannan shi ma sai ya daɓa. Mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama bayan shekara bui da wata uku da wajen kwana 20 da mun ka zo ba mu samu mu iso difa ba, mu tattauna mu yi hira da 'yan ƙasa su san nuhinmu, nuhi na alheri zuwa ga ƙasanmu. Sai yau Allah ya tabbatar da shi maharin gani nan gaba gare ku, za mu tattauna insha Allahu a gane nuhinmu. Mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi fata kuma duk jama'ar da sun ka taru nan wannan wurin cikin wannan stad da kewayen shi da ko'ina cikin garin Difa, Allah ya maida su gidajensu lamun lafiya. Muna gode ma mutanen da sun ka hito tun shigowanmu cikin jiha Difa daga gudumariya iyaka da Zandar. Sun ka yi tarbo, babban tarbo, mun ka kwana gudumariya, wasu sun ka kwana bakin ƙoha suna kiɗi suna murna, sai da sahe da mun ka tashi mun ka tardo su ba su tsaya ba, ba su yi kwana ba. Wannan abin da ya faru nike ga gaya muku. Mun ka kamo hanya wajen ƙarhe 9 tun gudumariya, mutane ne, wasu garuruwa mun samu mun tsaya, wasu garuruwa kuma muna jin tausayin mutanen da annan Difa suna jiran mu, mun ka ce mu yi ƙoƙari mu zo tun rana bata buge su ba. Mun ka bi garuruwa mutane tsaye sai nan Difa, uwa uba mun ka tarro mutane tun shiga wajen Shatimari, ina ji mutane ne ba su kace ba, sai da mun ka zo masabki. Allah yi muku albarka. Waɗanda mun ka samu mun ka sabka mun ka gaisa da waɗanda duka ba mu samu mun ka